Sayyidul wujudi ahalin sayyidul wujudi jikokin sayyidul wujudi ni ma kulke ni kar na faɗi ya Allah da kai na fara sarki zalzalan tabara taimaka mun gaban basira don girman Fatima Zahra Allah ƙara yin salati kai wa wanda ka ba wasaiti Rabbana sada alibaiti ni kuma Allah ka ban sabati bari in gaida alizaki mai gida sa rijali shauki sarki ta kamar saraki jan biro maganin daƙiƙi sai da yau fa yar gida ce baituka za na zo na kwance Fatima Allah sa na dace ki ban ziyara kawai nazarce ya Imam Alhassan Muradi gun kanan za mu zo mu faɗi ya mabudi ka bani buɗi dan sirrin sayyidul wujudi gaisuwa gun Imam Husaini sannu mai sai ta majnuni ya Imam samu ku ka bani kamun sutura kuma ka tallafe ni da akila uwar gidanmu Zainaba Allah saki ji mu mama kyautar ki zaki ba mu dan Allah dan isar imamu shugaba maganin musifa na taho ne na ƙara canfa sayyidul kaunu buɗe kofa ba ni mayafin yabo na yafa ahalin baiti zan wa waka shugaba ce a ban mazaka baitukan ce na zo na ɗauka don san da kake hawa buraka dan uwa mi abin da za mi faɗakarwa nake biɗa nai don halittu suna ta ai sun mance mai ake biɗasi don ya ce mu dinga sala azumi hajji ma mu kula sannan ya da jimilla ya ce da mu waɗi rasula la as'alukum ta shafa aiki duk sallolin ka sun yi burki rabu ya ce bai san aiki sai dai kaunar gidan ma'aiki shi yasa nake bayani zan so al'umma su ji ni domin su nake wa nuni su gane kakan Imam Husaini girma ba kamar rasulu daga shi ya har da filu ba kamar Sayyida Batulu da duk ali za mu fara